Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da kuke gani wannan yarinya wasu azzalumai ne suka kama ta suka kai ta wani kango suka daure wuyanta, suka yanke gabanta, suka yanki cinyoyinta da wasu sassa daga cikin jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya karamar da bata wuce shekara 6 zuwa 7 ba. Aka mata wannan ta'annati. Yanzu haka daga can asibitin garin su sun gaza yi mata magani, an dauko ta an dare ita nan asibitin Malam Aminu Kano. Al'umma ku shigo mu taimaka wannan yarinya, karfin su ya kare, iyayenta ba su da yanda za su. Yanzu haka roba aka samu ta kamar yadda kuke gani wacce ke yin fitsari, amma da cikin hukuncin Allah ɗaya daga cikin wanda suka yi abin gurin kokarin ya taho nan Kano ya sai da wannan gaban nata da ya tara an kama shi. Yarinya bata san inda kanta take, bata san halin da take ciki ba. Ina cikin tashin hankali nake wannan bayani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da marasa lafiya sun mana yawa, amma wannan rai tana buƙatar taimakon ku al'umma, ku shigo mu taimaka mata. Ga wanda za su taimaka su iya kiran number wayar mu 070 37 14 70 70 070 37 14 70 70, ko kuma su tura taimako ta account din mu 01 09 29 93 75 01 09 29 93 75 Creative Helping Needy Foundation, Diamond Bank. Kamar da kuke gani wannan kaka yarinya take bayani tana kuka, yana kuka halin da wannan jika ta take ciki. Al'umma ku shigo domin mu taimaka wannan yarinya, domin mu ceci rayuwarta, domin mu raba ta da wannan masifa da aka sa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun taba jin masifa irin wannan ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga halin da yarinyar nan take ciki, kun gani, amma an yanke gaban. Ya Siraja ta dauko a hece mata suka suna tafa gaba ɗayan, ya suka ce mata kai kun san gidan Siraja? Ya suka ce ku zo ku raka mu. Ita waccan da yake ta dan wannan wayo din sai ta ce ita ba za ta je ba, kin za ki je he ki daka su. Sarki ta je kofar gida ta je ta an ta umiya ya Siraja yana nan, ya Siraja bayyana sai ta juyo to dan gurin irin mahadar katangan nan ne kaman yar hanya ce kuma nan fili ne an yi kango hanka ba mu. Sai suka biyo ta tana. Sai suka ce wai shige can ɗakin. Sai ta ce ba zan je ba, shiga. Sai ya sure ta, sai ya kai ta suka ɗau igiya. Suka shake wuyan ba sai bani Allah ne da ya sa ma fa da numfashin da mutuwa. Suka ɗaure in gaya miki da igiya suka mata abin da suka yi mata suka zo. Inna lillahi. A garin yankewa igiyar mata wuyan har suka kuskure ta a wuya. To yadda ita suka gudu ko kuwa? Sun bar ta, amma duk da aka yi sabon kokarin ta taho da kafar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da kafar ta. Inna lillahi wa inna Tana zuwa sai aka gani. Ina ni kan nan na hada ruwan wanka ina jiran ta. Kun yawa a nan. Mutum ɗaya ne zai tsaya. Ta ba ni ba ku ta Yanzu an rufe sanda aka yi shi. Rufe ta. Ki picture?